da wata a ƙasa. Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Yana fita Isa kai kira Huzaifa a waya ya ce maza ya zo gidan shi akwai matsala. Huzaifa dama yana mota kawai sai ya juya kan mota ya nufi gidan Isa din domin ya ji wacce magana ce. Huzaifa ran sa bace yake kallon Isa bayan ya gama sirrarin sai ya ce Isa anya ko Hafiz zai bari mu mu'amalanci matarsa kuwa? Ni fa duk wani take da hanyar da yake yi na gane shi. Baka ga kwana biyu ya rabu da zuwa gidajen batun da maganar aurensa ta taso ya dauke kafafunsa da zuwa gidajen mu. Isa ya buga hannun kujerar da yake zaune ya mike tsaye da fadin billahi azum bai isa ba. Ya gama lalube mana matan namu kuma ya ce ba za mu rama kura aniyar ta ba. Ina ai ƙarya yake wallahi. Matarsa ko cikin uwarta za ta koma sai na yi sex da ita kamar yadda ya dandana zamar mata na, ni ma sai na dandana zamar matarsa. Wazaifa ya ce shine ai ni ma ba yarda zan yi ba wallahi dan ni gani nake ma ya bi zaɓi gidana kan naka, don haka ka gani ne ya fi cancanta ta da hankali na. Isa ya ce malam Injuwa akwai ranar da ya kwana a gidana da asuba da na dawo daga yawo na same shi a gidan ya fito yana kokarin shiga motarsa. Huzaifa ya ce to ni fa da zan yi wannan tafiyar fa shi na bawa amanar gidan gaba ɗaya kuma Safna ta tabbatar min da cewa kullum sai ya je gidan. Isa ya ce to ka gani ko sai mu zauna mu yanke shawara a tsakaninmu dan ni ba zan amince da tsarin sa ba. Hafiz kai tsaye kulub ya nufa bayan barin sa daga gidan Isa ya je ya sheke ayarsa ya dawo a jigace dan ya ɓata rai yasa ya kurba abar amma bata bugar da shi sosai ba. Gidan tsit ko ina duhu ya haura sama yana tafiya yana hada hanya. Tana zaune kan dadduma hannunta a sama kawai ya afko ɗakin a firgice ta mike tsaye jikinta na kirma. Bet ta kalla ta ga Farhana cikin bargo sai baccinta take a bakin kofa ya tsaya yana karewa ɗakin kallo. Rashin nutsuwa ya sa ya manta hanyar benin sa ya shigo ɗakin sa. Bakinta ta bude da niyyar magana ya sanya hannunsa ya rufe mata baki gam da karfi ya ja hannunta suka fita daga ɗakin. Jan ta ya dinga yi suna sauka daga step ɗin kafafun tana gurɗewa tana faduwa yana tallafo ta jikinsa har suka isa ɗakin sa. Jikinsa sai rawa yake yi tana tsiyayar da hawaye. Tsira masa ido ta yi ganin ya rufe kofar ɗakin da ke sai ta sake tsinkewa da al'amarinsa. Jajayen idan sai ya zuba mata ya ce ke yar ƙauyen ƙayo kin faɗa wa dadi abinda na ce ki faɗa masa ko baki faɗa masa ba. Tana ɗan rawar jiki ta ce ban. Kafin ta ƙarasa ya sa hannunsa kan leɓanta ta gumsa bakinta yana kallon sa ya tsira mata idonsa ya buga mata tsara faɗan kada ki ce baki faɗa masa ba idan kika faɗa min haka yanzu zan miki rashin mutunci a ɗakin nan. Da sauri ta ce na faɗa masa. Murmushi saki ya ce da kika faɗa masa me ya ce sai ta shiga inda hakan ya nuna masa cewar ƙarya take. Ran sa ba ce ya sake ta ya shiga kwance belt ɗin jikinsa yana faɗin ne zaki yi wa ƙarya ko zan ci ubanki yanzu sai na yi miki lahani idan kika sake aka ɗaura miki aure da ni sai na illata miki rayuwarki. A guji ta yi hanyar fita daga ɗakin tana kuka da neman ɗauki. Gani take kamar ma baya cikin hayyacinsa dan karo ta yi hannunsa nan naɗe da belt. A guji ta buya bayan labule ya janyo hannunta game da ɗagar belt ɗin zai sauke a jikinta ta yi sararin rungume shi tana kuka. Hakan da ta yi shine ya karya alkadarinsa sai ya zube kasan ɗakin da ita a jikinsa. Da sauri ta miƙe daga jikinsa ta nufi kofar fita. Da sauri ta buɗe kofar ɗakin ta fice a guje dan har ta kusa hantsalawa ƙasan falo saboda sauri. Benansa ta nufa tana kuka mara sauti ta kwanta kusa da Farhana tana makirkata. Mantawa ta yi bata rufe kofar ɗakin ba ta miƙe da sauri ta je ta murzaki ta koma ta kwanta tana ci gaba da zirarar hawaye. Gaba ɗaya gidan haka suka kwana cikin damuwa musamman Hafiz da Asiya da Momi dukkaninsu bacci rabi da rabi suka yi saboda tsabar damuwar da ta dame su. Da safe cikin sanyin jiki take komai har Farhana ta so ta fahimci wani abin na damanta bata dai ce mata komai ba suka sauka kasa. Bayan sun shirya tsafurab da Momi na zaune kan kujerar dining da alama magana suke yi maganar ma mai muhimmanci duba da yanayin fuskokin su. Suka karasa gurin a natsa suka gaisa. Farbe mike yana kallon Asiya ce zo Asiya za mu yi magana da ke. Jikinta a sanyaye ta mike ta bi bayan sa zama yi kan kujera ta zauna kasan kafir kanta a kasa. Farbe ya jima yana kallon ta kafin ya yi gyaran murya a natsa ya ce Asiya ta a matsayin wa nake a gurin ki. Ta kalle shi da sauri sai kuma ta sun koyar da kanta ta ce dadi kana a matsayin mahaifina. Farbe ya ce to alhamdulillah Asiya na gode da kika yi min wannan alfarmar. Ina so ki rufa min asiri ki amince min auren dan uwanki Hafiz. Na san duk abin da ke faruwa a gidan nan kin sani ko? Gabanta na faduwa ta daga kanta ta ce na sani dadi. Ya ce na yanke wa Hafiz hukuncin aura masa ke duk da ban nemi amincewar ki ba. Ina fatan hakan da nayi ban takura ma rayuwar ki ba. Wannan alfarma ce nake nema a gurin ki amince min da ita. Murya na rawa ta ce dadi babu wani abu da zaka nema a gurina na kasa yi maka shi. Ni ce ma zan yi godiya a gare ka da ka zaba min miji wanda ya cancanta a gare ni dadi na amince. Farbe yi murmushi hada da dafa kanta yana faɗin ubangiji Allah ya yi miki albarka a Asiyatu. Farhana ce ta karaso gurin wanda ya yi daidai da sakowarsa daga benansa yana sanye da shaddar galila
cikin natsuwa cikin shan kunu yana wata irin tafiya ya karaso inda suke, hannu ya mika masa da faɗin dadi barka da asuba. Kamar babu wani abu da ya faru shi ma ya mika masa hannu da faɗin barka dai. Daga haka bai sake cewa komai bai zaro hannunsa ya nufi dining table inda Momi ke zaune tana kallon su. Farhana ce ta ce bros ya jikin, ko kallon ta bai yi bai wuce. Prab ya ce ke kika tsaya ma kula shi kina kallon yana wani cin magani kamar wanda aka yi wa wani abu. Farhana murmushi ta yi kawai suka fita tare da Asiya da duk jikinta ya saki, ganin sa kawai na saukar mata daga sala. Kullum ta Allah kamar ƙara mata son sa ake a cikin zuciyarta. Ita dai da Allah zai zare mata son sa daga zuciyarta ta gode masa, saboda ta san wahala kawai za ta sha. Ba tare da ya zauna bai ce Momi zan wuce Falgore yanzu. Gabanta ya fada ta kalle shi da sauri da faɗin me zaka je kai a Falgore kuma? Kai tsaye ce zan kai karar dadi ne gurin mahaifiyarsa. Momi ta yi sauran kallon falo inda Prof ke zaune yana kallon TV. Ta ce Hafiz wai kawai na irin yaro ne haka shikenan an yi ta magana ɗaya. Idan na isa da kai kada ka je Falgore ka faɗa wa inna wuri abin da ke faruwa, hakan na nufin abubuwa da dama. Yace Momi ki bari na je dan Allah ko za a dace, ba na son abubuwa marasa kyau su faru bayan auren nan, gwara tun kafin tafiya ta yi nisa a san yadda za a warware shi. Shiru ta yi masa kai tana kallon sa, ganin Prof na kokarin zuwa gurin yasa yi saurin faɗin sai na dawo. Bata ce masa komai ba sai ido da take bin sa da shi yana dab da fita. Prof ya ce kai ina za ka ne? Tsayawa yayi jim kafin ya ce wani guri ne, kafin ma Prof din ya ce komai ya sa kai ya fice daga falon. Prof ya juya yana kallon Momi cike da zargi, sun koyar da kanta ta yi kasa gabanta na faduwa, girgiza kansa ya haura sama, zuciyarsa na zargin tabbas akwai wani abu da suke shiryawa a tsakaninsu. Saratu bata samu damar zuwa gidan Safna ba sai washe garin ranar ta je suka kulle a daki suna cece da hirar duniya. Saratu ta ce wai kiran me kike min ne, gani na zo kuma kin min shiru. Safna na tamnar shagwam ta ce Saratu wallahi wani abokin Huzaifa nake bala'in so, shi kuma yana wulakanta ni bayan ya dandana min zumarsa a baki na ya guje ni. Saratu ta ce to yanzu me kike so a yi? Safna ta ce so nake ki raka na gurin malamin ki a mallake min shi. Saratu ta bata hannu suka tafa ta ce shegiyar gari in ce ko gai yana da kuɗi ne? Safna ta wani lumshe ido ta ce ke kuɗi suka dama, wallahi yana da kuɗi dan baban shi fitaccen mutum ne a garin nan. Saratu ta dan zara ido tana kallon ta ce Hajiya kuɗi zaki saki kawai sai kiga aiki da cikawa. Safna ta ce ba mu matsala wallahi. Saratu ta ce ni ma na shiga aljihunki ina so malam yayi wa Hajiya Sadiya ɗaurin baki mai ƙarfi, na san tunda ci bashin ta za ta soma damuna. Ni kuma so nake idan na sayar da kayan na juya kuɗin su sai na samu abin da na samu kafin na bata. Safna ta ce idan kin san gurin malamin da zaki kai ni ya iya aiki baki da matsala zan biya miki. Safna ta ce guri biyu zamu je, da akwai wata bokanya da ke aikin watsa guri, sannan kuma sai mu je gurin malam na Ta'ala shi ma ya iya aiki. Safna ta ce yaushe kike ganin zamu je? Ta ce gobe ma idan kin shirya, Allah ya kai mu goben sai ka shigo da wuri mu tafi. Ta faɗa tana soke ajiyar zuciya, babu shakka idan ta mallaki Hafiz to babu yar iskar macen da ta isa ta rabe ta sai ita. Misalin karfe 12:30 na rana ya isa Falgore da ke da yawancin gidajen garin bukoki ne yasa garin yake da iska da kuma filaye da gonaki da sauransu. Kamar yadda kuka sani garin Falgore gari ne na fulanin usul, ba san komai ba sai kiwon dabbobi da sayar da fura da nono. Asalin garin Sufrab kenan wanda ya fita zaka a cikin garin, saboda shi ma dama tun da ya taso cikin garin bai da ra'ayin zama cikin sa. Duk sanda suka shigo cikin garin kaboki wa yan uwansa sukan neme shi su rasa, shi ko yana can ya burada cikin kasuwanni yana aikin dako da neman kuɗin sa. Haka za su gaji su hakura su tafi su bar shi, sai an ɗebi watanni yake komawa garin inna wuru ta yi masa faɗa. Ƙarshe dai da ya gaji da faɗan ta ya tattara ya bar garin dan kar ya dinga sana'ar sa yana rufa kansa asiri harkar karatun sa shine ya dauki nauyin abinsa. Duk bayan wata 6 yake zuwa ƙauyen duba su, tuni sun hakura sun kyale shi, amma dan ba yanda za su yi ne. Sun haɗu da Momi ne a biyu yake wurin karatun da ke department ɗin su sai suka kulla soyayya a tsakaninsu. A lokacin yana ɗaya daga cikin ɗalibai masu hazaka a makarantar. Mahaifin Momi ya rasu kuma yinta nasu ya rasu, to da yake duk wata ɗawainiya ta su a hannun kawunsa take, ko da Momin Rahama ta kawo masa fura a matsayin wanda take so ta aura sai ya ce bai san wannan ba zai aura mata shi ba dan bai da aikin yi, shi kuma yana so ya yi masa aure ga mazajen da suke da sana'a da muhalli. Prof na jin haka sai ya zage damtse wurin neman kuɗi da kuma karatunsa saboda ya san babu abin da yake ci a yanzu sai shi. Cikin ikon Allah sai karamin fili ya soma gini, sannan ya ci gaba da yi wa Momi hidima yana kuma kula da karatunsa. Kawun na ganin kokarinsa sai ya amince da shi, musamman da ya ji labarin cewa ya sayi fili har ya soma gini, sai kawai ya ce ya turo magabatansa a tsayar da magana. Prof bai tsaya wata ba, yana Falgore ya shaida wa inna wuda da yan uwansa abin da ke faruwa. Dukkaninsu da sun so su yi masa gaddama, shi ma da yake gaddamar ce da shi ya ce idan ba su shige masa gaba ba to babu shi babu su, zai daina zuwa inda suke. Inna wuro ta san halinsa da sauri ta amurce su da su je da kuɗin aure gidan yarinyar domin a nema masa aurenta. Cikin shanunsa da ya gada a gurin mahaifinsa aka sayar da guda 3 ya yi hidimar aurensa, kana kuma ya karasa ginin gidan shi aka ɗaura aure suka tare a gidansu.
Prof da Momi sun sha wuya sosai kafin Allah ya kai shi matsayin da yake a yanzu, shi yasa yake masifar santa domin ta rufa masa asiri lokacin da ba shi da shi. Tunda suka yi aure Momi ba ta taba yaji ba kuma ta taba kai kararsa ba. Duk da kullum cikin haƙuri take da halin yanzu, hakan bai sanya ta tona asirin aurenta ba. Tana da haƙuri da halinsa sosai. Inna wura farar bafulatana na zaune bakin buka tana sanye da wata yawulwar atamfa, ta ɗaura kanta ta da ɗan kwalwiyanta da murjani ɗan gaskiyan irin nada. Ƙwarayar fura da nono ce a cinyar ta take dama, ta ji sallamarsa cikin gidan da sauri ta ɗaga kanta tana amsa, ta bi shi da kallon mamaki. Har ya ƙaraso kusa da ita ya cire takalmin kafafun sai ya zauna kusa da ita, gilas ɗin fuskar sai ya cire yana faɗin sai kallo na kike yi. Inna wura ta ce ba dole na kalle ka ba, da rana katsar kake tafi. Ya na maraice ce i wallahi kuma kin ga ba ni da lafiya ma. Da sauri ta ce sai ka kwaso jiki kuma ka zo ka san baka da lafiya. Ya ce bari dai mu gaisa da ji abin da ke tafe da ni. Ta ajiye ƙuryar hannunta kallon sa ya ce inna wura na same ku lafiya. Su baba Iliya da Munkaila ta ce lafiya lau ka same mu, kawunan ka kuma sun fita kasuwar kiwo. Idan soke ajiyar zuciya yanayin kalar tausayi da fuskarsa, abinda inna wura ta tsana kenan ganin damuwa a tare da shi. Ta ce ka faɗa min abin da ke tafe da kai. Ya ce inna wura ba ni ruwa na sha tukunna. Ta fito hannunta rike da kofin silba cike da ruwan randa ta mika masa, karba ya bude ya shanye ta sai ajiye kofin. Ta ce kishi ruwa kake ji haka? Ya dan ya mata fuska ce sosai ko dadi ya hana ni shan ruwan gidansa jiya da yau, likita har ƙarin ruwa ya mai. Inna wura ta ce sai ka faɗa min abin da ke da akwai, dama na san wannan zuwan naka ba alkhairi bane. Hafiz sai gyara zaman sai yana kaskantar da kansa ya so warware mata abin da ke faruwa. Inna wuri na gama jin maganar sa tace ai abin da ba zai taba yiwuwa bane a ce ya aura maka tsantacciyar yarinyar da ba a san daga wace duniya take ba. Ai ni duk abin da ke faruwa ba ni da labarin sa, dan ban san da zaman yarinyar a tare da ku ba, wato ɗaurin auren mala sai dai mu ji labari kenan. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki tana masifa, shi ko Hafiz sai murna yake yana dariya yana ganin fitowar sai ya gyara fuskar sai ya ɗauki gilas ɗin sa ya sa. Ina faɗin ni ma haka na ce inna wuri waye ma ya sani ko asalin yarinyar mayu ne, kin gada ɗaiɗai idan sun shigo cikin mu sai su cinye. Inna wuri mutuniyar ƙauye tsohuwa mai yarda da canfi ta ce kwarai kuwa ai shine babbar masifar maza tashi mu je har gaban uban naka na ji dalilin da yasa yake kokarin hada wannan auren mara amfani. Hafiz sai mike da sauri ya zura takalman sai ya gyara mata lallabin mayafinta suka fita. Dan waje suka samu yan samarin gidan ƴaƴan suka hawo Iliyasu. Inna wuri ta ce idan iyayenku sun dawo daga kasuwa ku ce na tafi cikin gari gidan dan uwansu, komai dare zan dawo. Suka ce to sai kin dawo. Hafiz sai bude mata mota ta shiga, kana ya juyo da sauri ya dauko kuɗi cikin aljihun sai ya mika masa da faɗan ku je ku raba. Karba suka yi suna godiya suka bar gurin, shi kuma ya shiga motar da sauri ya kunna suka bar garin. So mai saurare bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.